Yanzu mutane biyu sun kai wa shugaban ƙasar Nijar ziyara, Aliko Dangote da kuma shi da Bill Gates, inda kuma sun je ne akan tattauna kasuwanci wanda suke so su fara gudanar da shi a duniya. To, idan wannan ne farkon isowarka a cikin wannan channel tamu mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun isassun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. To, wannan ziyara da babban mai kuɗi na duniya wato Bill Gates da kuma wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, Aliko Dangote, tabbas sun kai wa shugaban ƙasar Nijar mai girma Bazoum ziyara saboda su haɓaka wani kasuwanci da suke so su fara a duniya. To Allah Ubangiji ya kawo wa ƙasar mu ta Najeriya ci gaba da kuma sauran ƙasashe na duniya. Bude fatan mu Allah Ubangiji ya sa komai ya daidai a ko'ina, dukkan wani musulmi Allah Ubangiji ya bashi ci gaba. Mu dai mai saurare ka ci gaba da kasancewa da cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Fresh TV 24. Idan wannan ne farkon isowarka a cikin wannan channel tamu mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Tabbas wannan ziyara da mai girma Dangote da shi da Bill Gates wanda ya fi kowa kuɗi a duniya suka kai wa mai girma Bazoum, tabbas su ma sun yi addu'a akan cewa Allah Ubangiji ya sa wannan kasuwanci da za su fara ya mamaye duniya, sannan kuma Allah Ubangiji ya sa wannan kasuwanci wanda za a amfana da shi ne, inda mai girma Bazoum wanda suka kaddamar da zama a fadarsa ta shugaban ƙasa, tabbas mai girma Bazoum ba karamin daɗi ya ji ba na wannan business da aka zo mai da shi. To mai saurare ka saba da kasancewa da Fresh TV domin samun labarai da dumi su.